Barka dai. Yau barka dai. Ya kokari. Alhamdulillah. Daga hukumar kula da soyayya ta duniya muke ga shaida ID card din mu ma. Kike nan ba damuwa bismillah. Allah da farko za mu so mu san sunayen ku saboda mu shigar da ku cikin listin sunayen mu. To shikenan ba damuwa bismillah. Me sunan? Sunana Haruna Dangote. Fa me sunan? Hadiza Muhammad. To ko za ku iya gaya mana kun kai shekara nawa kuna soyayya? Kai ai mun kai shekara 3 muna soyayya. Kai tsofin masoya ne. A mun dade. Tsofi ne. Ko? Iyayenku sun san kuna soyayya? Sun sani. Kun san me an da magana aure? An taba kai kudin gaisuwa? Ya kai sadaki? Wai wannan tambayar na kuma na anya bibiya. Ku yi hakuri muna kan aikin mu ne. To da Allah bayan wannan kuma da Allah akwai wata ƙarin tambaya. Tunda kuke tare da shi wannan masoyin naki ya taɓa miki kyautar 10,000? Ya kace shi da 2,000. Dubu na? 2,000. Kai. Ya shiga hakkin soyayya. Gaskiya. A'a, ka shiga kai azalimi ne. Malam ya haka kuma ku ya hara faɗa ne dama. Ku dakata. Mugu ne. Yanzu yadda bai taɓa baki 10,000 sai 2,000 ki a tunanin ki in ya aure da me zai rike ku? A malam da Allah ji ku dakata da Allah. Da Allah ka dakata. Tare da kuma mace sai mu sa daure kana rinda da Allah. Kuna ji? Tambayan kan na ji. Tambaya ta ƙarshe tunda kuke da ita ta taɓa yi ma kiss? Ko kusa da kama bai taba ba. Ke ma muguwa ce. Azalima. Ka gani Ya ko? zai ma kiss, eh? Ka taba ban 100 ne? Ya kai. Kiss yana ɗaya daga cikin hakkin soyayya. Ko mai wannan kudin anko ma baka bani. Ba ba Ko baka saya min ko kayan kwalliya. Daman kin rako ni ki zaki tura min asiri ne dama? Wannan in fito. Kin rako ni dama ki zaki tura min asiri? Ah, to ai gaskiya. Da Allah ku shiru a rubuta. Shikenan. A to in ba ku lafiya sai an Kin yi daidai. Mun muku lafiya. Kin yi daidai na ce. Ai da gaskiya ne ko ba haka ba. Ka taba yi mani? Kin gaji kawai kowa ya kama gaban sa. To ko ya kawo Kawai sai kowa me? ya kama gaban sa. Har abada na hakuri.